Zuhran Mandami, ɗan Afirka, ɗan gudun hijira, musulmi, matashi, ɗan Parti Politikin Democrat, dukkan abin da Donald Trump da masu bibiyan shi na harkar siyasa suka tsana, Allah ya jarabce su da su yanzu a cikin gidansu. Jarabta ce wanda addini ne aka ce duk lokacin da kake yaƙan musulunci, to shi kuma lokacin da musulunci yake ƙara watsuwa. Daga ƙasar Amurka, Donald Trump kowa ya san ya yake siyasan shi da mabibiyan bayan shi suna ƙin jinin 'yan Afirka musamman, suna ƙin jinin musulmi, suna ƙin jinin 'yan gudun hijira, ko ma daga ina suka zo in dai ba turawa ba ne farare irin su. Yanzu shi ne abun da Allah ya jarabci Donald Trump a harkar siyasa. Garin New York, garin da ya yi kowane gari a cikin Amurka muhimmanci kuma da girma, da shi kan shi gari ne, state ne na shi kan shi Donald Trump, da manyan business kin shi Donald Trump a cikin garin New York yake. Yanzu Allah ya musu mayor da aka yi zaɓe shekaran jiya nan, mayor kin garin New York ya zama shine wannan mutumin da ake kira Zuhran Mandami. Wannan mutumin matsala ne ga Donald Trump tunda matashi ne, shekaran shi 34 kawai. Na biyu, ba ma ɗan Amurka ba ne, ina nihin daga baya ya samu nationalitin Amurka, ba ma a Amurka aka aihe shi ba. Mandamin nan baban shi ɗan ƙasar Uganda ne Afirka, uwar shi 'yar ƙasar India ce a Asia. An aihe shi a Uganda, bayan wasu 'yan shekaru suka rayu a South Africa. Daga South Africa yaron nan a labarin shi na tarihin rayuwar shi suka ce yana da shekara 7 uwayen shi suka yi gudun hijira suka je ƙasar Amurka. Daga baya ya samu nationality a can ya karatu, a can ya girma, har kuma ya shiga harkar siyasa. Yanzu har ya zama shine mayor, jagoran garin New York gaba ɗayan shi. Ɗan Democrat ne, partin da kullum Donald Trump da masoyan shi suka tsana, sannan kuma ɗan gudun hijira ne, ƙarewa da ƙarau musulmi ne. Ku diba yanzu darasi fa na rayuwa. New York duka manyan business kin Donald Trump a New York suke. New York ce kullum Donald Trump yake barazana da ita. Yanzu Allah ya kawo mishi mutumin da ya ƙi jini. Darasi ne na rayuwa wanda sai ka diba ka gani na cewa duka hayaniyan da ake shi wai yana diba wasu ƙasashe daban, yanzu a cikin gida Allah yake jarabtan shi. Wannan mutumin yanzu ya yi suna sosai. Ba wai musulmi kaɗai suka zaɓe shi a New York ba, a kowa ya zaɓe shi. Har ma akwai wasu manyan 'yan siyasan Yahudawa a cikin New York suka ba shi goyon baya. Kowa da kowa ne ya ba shi goyon baya. Yanzu ana kiran wai ya ma hito ya aji takarar shugaban ƙasa. Amma akwai abin dibawa tun da in ba mutum a hokon cikin ƙasa Amurka ba ne, ba su barin shi a takarar shugaban ƙasa, sai dai in wani canji zai zo musu. Abun da muke magana a nan darasi na siyasa wanda gashi nan Allah ya jarabce shi da shi, sannan kuma shekarun shi wannan mutumin, shekara 34, sai mu dawo darasi ga mu 'yan Afirka. 'Yan siyasan mu gaba ɗaya da manyan ma'aikatan mu gaba ɗaya a Afirka, kuma yanzu muna maganar Niger. Ku diba dukkan lattijawan da suka kama wuri sun ƙi su saki. Partin Democrat kenan suna da lattijawa, suna da mutane masu shekaru, suna da shahararrun mutane a New York wanda suna iya sa takararsu su ci zaɓe. Amma sai suka jaye suka bar wannan matashin. Shekara 34 a ce kana jagorancin cikin garuruwa wanda suka yi muhimmanci a duka duniya, tun da New York ba Amurka kare ake magana ba. Gari ne mai muhimmanci ga duka duniya gaba ɗaya. A shekara 34 kawai mutumin nan gashi nan ya zo ya sa takarar shi kuma ya ci zaɓe. Kira kenan ga su lattijawanmu na Afirka. Ku daina tsoro, ban san menene matsalan tsahi ba da lattijawan na Afirka. Duka ofisoshinmu yau, mai shekara 60, mai shekara 72, mai shekara 50, matashi wai a Niger yanzu in muna magana misalin Niger, matashi wai a cikin biro shine wanda za a gani ai shekaran shi 50. Mutane suna ganin Ali Lamin Zain matashi ne a cikin tafiya, shi ko gashi ya ma gitta shekara 50. Da wuya ka ji wani da shekara 30 an ba shi mukami mai muhimmanci a Niger ko kuma ma yawanci a Afirka gaba ɗaya. Banda exception da muka gani yanzu a wannan hukumar ta CNSP da ita minister da ce ke cewa matashiya ce, minister kin raya al'adu da tourism. Kira kuma ga matasa na cewa tunda ina ga wani bin in mun yi bidiyo sai mutane matasa su rika hidawa su ce ni ma wallahi da na yi kaza, kaman akwai wani abu na cewa su ganin su rayuwar ta kare musu tunda ba su samu abin da suke so ba lokacin suna matasa. Ku daina irin wannan tunanin. Kullum ya kamata a ce matasa duk yarintarka ko kuma duk ganin da cewa wani abu ya ɓace ma, a'a kullum ka tashi ka kama ma kanka, ka ƙara sani, ka yi ilimi, ka ƙara koyan wani abu.
ko a cikin siyasan, ko a cikin ilimin, ko a cikin sana'a hannu, ko a cikin kasuwanci, ko menene kake ƴan uwa, kar ka tsaya inda kake. Kai kokari kullum ka nemi kai ilimi, kai kokari kullum ya zamanto abokanka da kake hulɗa da su abokai ne wanda ba su bata maka lokaci ba, kullum a raka zama ana kashe wando, ana hiran banza, ana kashe awoyi da wayi, ana kalle-kallen abubuwan da ba su da amfani. Ya zamanto abokai ne wanda kuke hira ta ilimi, hira ta ci gaba, hira yanda za ku yi ku kanku ku bunƙasa kanku. Yanzu duka wayoyi gare mu muna kallon internet, ya zamanto kalle-kallen da kake baka ɓata awoyi a kallon waƙoƙi, a kallon wasu kayan banza da ba su amfana ka. Ka rika kallon bidiyoyi ka na abu wanda zaka koya ka iya cikin duka rezo sosiyo, ko Facebook kin, ko YouTube, ko TikTok kin, ko ma ina ne akwai page da yawa wanda zaka iya koyan ilimi ka iya a ƙauyenka, a anguwanka, a garinka. Abu ne darasi na rayuwa wanda muka gani, wanda yana da kyau mu ɗauke shi don mu ma mu gani mu ƙara gyara rayuwarmu, na cewa matashi da shekara 34 yau yana jagoran garin New York, sannan kuma darasi na latijawanmu na Niger na cewa ku bar ma matasa wuri, ba cutan ku za su yi ba, ba wani tsoro za ku ji ba. Lokaci ne da ya kamata a ce alhamdulillah kun samu arzikin da kuka samu, ku bar ma matasa su jagoranci ƙasa kullum da sabon tunani, shi yake sa ana bunƙasa ƙasa. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na labarin ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace. wallahi yana gaya ma wani da ke min shi kawo zaren buhu ya to larabci ke wo doka za su azawa kai ga mutane can cikin garin kaso like ba kuti kun kai su ba mu za ku towa ku aza ma doka wo muna yin abubuwa ba tun da muka faɗa muku gaskiya ko ai da ma duk wanda ka faɗin gaskiya ba mutanen ƙwarai na ba, ko gobe sai an yi buro ba, kuma ko gobe sai an gaya muku gaskiya. Ƙwaya he mun sha, turamal he mun sha, kuma he mun sai da ƙwaya mun sai da turamal, kuma gidan mata he mun zo gwagwariya muka so mu ɗauko mu kata zan kwana da muke, babu ruwanmu da an tashi lahaya, kuma he mu yi mu samo mace tsirara mu aika mata ɗan kati ta turo mana hutan girninta mu bude layi mu haudawa, kuma wallahi muna nan cikin lafiya, kuma ba mu kiyaye kita, kuma sai mun yi buro ba, kuma gemen kashe ja kasa mu sabke ma buhun rashin mutunci ba buron mu, kuma na rantsi da Allah ka san wai muna nan tare da ikuna, akwai abokan mu tare da ikuna, akwai abokan mu ma sun satini garin ga, wallahi mu je habbakin kowa gidanka, na rantsi da Allah mu kwankwasa mu kamo ka ci gatan koka cikin markas, babu ruwanmu da an tashi laya, kuna ba mu da tarbiyya ku to ba mu tarbiyya, ba mu da ita gatan koku da ku da doka ban benta kwado gaba asarar nan mushi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wannan na bidiyo na ce a tsaye yan uwayen Sudan da addu'a suna cikin bakan masiwa, ta dariya ma ka samu, to wallahi matsayinka na da Afirka hannu ya kamata ka azabe sa kai gabas kana kuka, wallahi wannan masiwa ce, bakan masiwa ce, na rance da Allah. Duk ƙasar da kaga ana irin wanka kisa, kai ko ba kai ma Allah yanka ga yadda ake kashin kananan yara Sudan, wallahi sai kai kuka, sai ka tausaya musu. Mutane na sun ba su da lahiya, yunwa ka kashe mutane, baka ji an ce liman ya to zai kira sallar juma'a ba, yunwa ta hana mai ya daga murya ya kira sallah, ka to haka na dariya. Na rantsi da Allah irin yunwa da yan Sudan suke ciki, da bakan masiha da kishin da aka yi musu, da mutuwar da suke yi, ko ba kai ma Allah ya kaji tausayin su, kuma ko ba komai musulmai na yan uwanmu, kuma yan Afirka ne, baƙaƙe na kauka, kuma mu yan Afirka wallahi mun ga yan uwanmu yan Afirka ana kishin su, wallahi bai kamata kai ma dariya ba. Dan saboda mu kan kanmu Nijar ba tsallake mata mun kai ba, ana bibiyan mu habbisa yau